Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu ethereum kyauta a giveaway wanda Memefi suke kullum kowane rana. Ba ku sani ba, Memefi sun daɗe suna ta bawa mutane ethereum a cikin app nasu. Idan ba ku manta ba, kwanaki akwai wata bawa shama ta samu ethereum da dama wanda ya kai wajen dala, ina ga wajen 2,000 da wani abu, wanda idan kai converting ya kai kusan wajen 3,500,000 ta samu. To ana samu, amma ana samu kwarai da gaske, ana samu, amma an kame da hankali kai. Ka'idojin nasu shine idan ka shiga abu za ka je spin, idan ka yi spin sai kai ta taya ethereum nan. Akwai wani progress ba a ciki, idan ka cika that means you are eligible, sai ka jira lokacin da za su yi announcing. In ka ga sunan ka to you are lucky. To abin da suke nema dai dedication kawai da determination. Ka rage kullum kana yi sai ka gani ka samu. Dan ita ma wancan yayin idan ka je ka duba labarin ta yadda ta yi, ta sa nace sosai, kullum tana yi abin, kullum ake yi. Ta sa nace kullum tana yi har ta zo ita ma ta samu. To yanzu bari a gurguje mu je nuna muku yadda za ku yi. Idan ka je ka buɗe Memefi app, in ka zo ka buɗe shi sai ka zo nan wajen. Idan ka buɗe kaga giveaway da rows gashi nan. Wannan number 1 zai samu 1.68 ethereum wanda ya daidai yake da $4,442. Ga number 2 ma abin da zai samu, ga number 3 ka gani har zuwa number, bai mu tafi kasa can, har zuwa kaga 178 position 0.02. mafi kankancin abin da mutum zai samu shine $47, wanda ya kai wajen kusan wajen 60 something thousand ko 70 ma zan ce. Sannan wannan zai kai in 17 hours. Kaga to ba zai daɗe ba zai kai, yana kayewa kuma za shiga wani next one. Haka suke yin abin. To abin da ake so a yi kamar yadda na faɗa shine za ka je wajen spin ne. Idan ka je wajen spin sai ka samu ethereum guda 50 da zai cika nan. Ya ake, bai mu je mu ga yadda ake. Ka zo ka dana ba nan sai ka zo wajen spin, ga spin nan. Idan ka dana spin kaga abin da suke nema a ce wannan layi guda uku, kowane spin guda ɗaya idan ka yi, idan ka samu ethereum guda uku aka ajiye yi, to ka samu guda ɗaya kenan. Haka kai ta yi, haka kai guda 50. Idan ka kai guda 50 ya cika, to you are eligible to win that giveaway. So sai ka jira in 17 hours za su yi announcing. To abin da za ka yi shine za ka zo ka dana spin nan. Idan ka dana spin nan sai ka holding. Yanzu gashi mun dana mun yi holding. Kaga mun samu guda ɗaya ya shiga. Bai mun samu guda 2 sai mu tsaya. Kaga mun samu guda 2. To idan ka ci gaba da yi har za ka samu guda 50, ba ɓata lokaci ma. Ba zai ɗauke ka wani zuwa minti 10 ba kafin ka samu. Dan ka samu sai ka je a yi announcing. If you are lucky za ka ga sunanka a ciki. Sai ka je kai claim na ethereum naka da position naka za ka gani.